gashi babban goro sai magogin karfe kuma wani kaya sai amala ke dauka. Tabbas ko shakka babu sawun giwa ne ya taki na raƙumi. Kuma idan ana magana jirgin sama wake magana jirgin ƙasa. Shahararren katafaren kasur gumin shirgegen shagon nan nake magana wato shagon 70 Communication Azare wanda al'umma ta sallama kuma ta shaida indiya bangaren harkar sadarwa ne ba a maganar kowa sai suna yin katin dan kasa wato National ID card a gurin nasu a take agun ana yi maka register za a baka nin number ɗinka babu bata lokaci ko kuma je ka ga dawo. Kyauta za a yi maka babu karɓar ko sisin kubu daga gare ka. Suna kuma buɗe account na kowane banki a gurin nasu kamar na First Bank, Zenith Bank, suna kuma yin ATM na bankin First Bank da kuma Zenith Bank da kuma yin lambar tantance asusun banki wato VVN number. Ga kuma POS a gurin nasu a take a gurin kana aika ko kuma cirewa bukata za ta biya cikin yardar Allah babu tararari ko kuma shayin aika kuɗin ko kuma cirewa da kuma biyan kuɗin DSTV domin yi maka recharging da sai da katin mita na wutar lantarki wato unit prepaid mita har ma da yin rijista na MTN da sai da layukan na MTN. Suna kuma yi wa al'umma albishir cewa farashin data sub ya sauko kasa domin faranta muku ku al'umma abokanan hulɗar su da kuma wannan layin na musamman na Airtel na minti ɗaya a naira ɗaya wato 1 minute 1 naira iya kuɗin ka iya shagalin sai kuma wannan layin na Airtel na masoya wanda za su dinga soya har tsawon kwana 30 wato me and you. Suna ba da tsarin MTN, Airtel, Glo, Etisalat ko kuma sayan ɗaiɗai da dai sauran wasu tsarika na musamman wanda cikin yardar Allah sai kun je za ku gani da idan kutun da an ce gani ya kori ji. Za a samu shagon 70 Communication Azare a T-Junction a rukunin Benin da ke bangaren yamma mai kallon gaba. A tsohuwar hanyar Kano a nan cikin garin Azare ko a kira 0800 38 33 20 03 da 0700 30 43 43 43 ko 0900 93 60 60 60. 70 Communication Azare duniyar sadarwa.